faɗin. Baba zo ka maimaita. Na ji 'yan union ma. Baba zo ka maimaita. Har da 'yan garuwa. Baba zo ka maimaita. Ga maza da mata. Baba zo ka maimaita. Na ji APC zone suna kiran. Baba zo ka maimaita. Honorable Umar. Baba zo ka maimaita. Politically bamban. Baba zo ka maimaita. APC LS Moran ma. Baba zo ka maimaita. Yaro babu rabus ma. Baba zo ka maimaita. Hausawa community ma. Baba zo ka maimaita. Kaya masu test folders. Baba zo ka maimaita. Honorable Alhassan na Baba zo ka agege. maimaita. Honorable Alhassan Yahaya ba gudu. Honorable Yusuf ma yana faɗin. Honorable Abubakar MT. Ciro man kaya mai yana cewa. Honorable Hallar Madugu. Honorable Muhammad sai aboki. Alhaji Abubakar Mora. Honorable Alhaji Abdullah Sanusi. Honorable Muhammad Tanko Enuwa. Musa Kallashi ma ɗaya zakara. Alhaji Umar Ɗanladan yana kira. Sharu ɗan masanin kayawa. Honorable Audu Bate yana kira. Salihu Bangi shi ma yana kira. Honorable Dio Mora APC Chairman. Honorable Muhammad Baba Musa. Umar biyu zami ra'ayin mutan Faris. Majalisar mu tarayya jam'iyyar mu APC yan kaya makai zami. Zaɓenka ne kawai zami. Dan mutan biyu al'umma suna faɗin zakai. Kayi mun gani yanzu ma muna faɗin zo kai. Ra'ayin mutan Faris kaji mu kuma tallata. Gagoninmu ya taso wanda shi muke so mu bi. Majalisar mu tarayya kai kaɗai muke so mu bi. Ƙuri'ar mu tarayya kai kaɗai muke so mu ba. Taimako na al'umma sai ɗan mutan arziki. Bayar wa mata jari nan kwaya sa jiki. Ɓangare na gyaran asibiti ya sa jiki. Ruwan sama ya sauka sai ku taso miyan shuka. Ko gona za mu je miyo zubin taki. Inda baba ya bamu shi yasa muke shauki. Taimakon talaka a gare shi kaga ya dace. Har da mai kuɗin bai kyale ba kaga kogi ne. Dan madamin Ilesha zuwan kanmu fa mun gane. Zaman lafiya a jihar mu kun ga mun samu. Ayyuka da dama kun ga baba ya bamu. Ra'ayin mutan Faris kaji mu fa mun tallata. Ɓangaren asali ogan maɗan saraki ne. Daga Alhaji Shehu Ma'azu sai kuce Umar. Sarkin kaya
a gaishe ka sannu babanmu. Umar biyun zamu bi. Daga farfesa Hallidu Abubakar namu. Umar biyun zamu bi. Sarkin Ilesha a gaishe ka sannu mai kima. Umar biyun zamu bi. Daga Alhaji Usman Umar a gaishe ka. Umar biyun zamu bi. Sarki na Shakir gaishe ka sannu mai himma. Umar biyun zamu bi. Daga Alhaji Abubakar Sharba Titi. Umar biyun zamu yi. Ra'ayin mutum Faris majalisar mu tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Daga Alhaji Muhammad na biyo a gaishe ka. Umar biyun zamu bi. Liman Gambori Ilesha sannu mai kima. Umar biyun zamu bi. Daga Alhaji Idris Halliru fa babanmu. Umar biyun zamu bi. Sannata 70 sannu mai kima. Umar biyun zamu bi. Daga Abubakar Jibril birnin Kebbi. Umar biyun zamu bi. Daga Hajiya Kaltuma sannakin jimamanmu. Umar biyun zamu bi. Daga DSP Jibrima a gaishe ka. Umar biyun zamu bi. Magajin garin Ilesha gaisuwa tana miƙa. Umar biyun zamu yi. Ra'ayin mutum Faris majalisar mu tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Gaisuwa ga matar Honorable a gaishe ki. Umar biyun zamu bi. Hajiya Sakina a gaishe ki mai kirki. Umar biyun zamu bi. Muhammad Aliyu DG Media namu. Umar biyun zamu bi. Kai ma kana ƙoƙari gun yaɗa labari. Umar biyun zamu bi. Malam Abu muke ti sannunka. Umar biyun zamu bi. Kaga ja ya faɗo kuma ja yanzu zai ɗauka. Umar biyun zamu bi. Lokaci muke ta jira don mu sake zaɓenka. Umar biyun zamu bi. Umar biyu ka zama bulaliyar hanya. Umar biyun zamu yi. Ra'ayin mutum Faris majalisar mu tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Kuɗan dakace ni zan ɗan ba ku labari. Umar biyun zamu bi. Ya hau kujeru da yawa na ba ku labari. Umar biyun zamu bi. Direjara kaya ma ya gamo da alkhairi. Umar biyun zamu bi. Sannan ya je a fati gima ni na ba ku labarin. Umar biyun zamu bi. Sannan ya je ilori izan nan ma ya yau hero. Umar biyun zamu bi. Sannan ya zama director finance an sobe namu. Umar biyun zamu bi. Wannan mukamin ya yi shi a jihar Kwara. Umar biyun zamu bi. Sannan an kira shi ciyaman fariti. Umar biyun zamu yi. Ra'ayin mutum Faris majalisar mu tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Sannan mai kira shi majalisa ta tarayya. Umar biyun zamu bi. Baritin kaya maka zo dan ka je tarayya. Umar biyun zamu bi. Hausawa Fulani sun ce ka ce ta al'umma. Umar biyun zamu bi. Najiyar bawa burgawa suna ka ce mu. Umar biyun zamu bi. Na ji busawa sun kira ka dai namu. Umar biyun zamu bi. Na ji kandawa su ma sun faɗa ka zo namu. Umar biyun zamu bi. Honorable Muhammad Umar biyu namu. Umar biyun zamu bi. Na doka da taso ka ce ta al'umma. Umar biyun zamu yi. Ra'ayin mutum Faris majalisar mu tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Yayi mun gani yanzu na biyu za ya koma. Umar biyun zamu bi. In gyaɗa ta sha murza dole za ta yi mai. Umar biyun zamu bi. Shi yasa muke ta kiran ka ka zo ka yi mai. Umar biyun zamu bi. Zaman lafiya yankin mu kaga mun samu. Umar biyun zamu Da bi. samar da aikin yi duk matasa mun samu. Umar biyun zamu bi. Ayyuka da dama ka bayar a yankin mu. Umar biyun zamu bi. Mashina kyauta ka bayar da dama mun samu. Umar biyun zamu bi. Kai rabo na motoci ɗan garin mu sun samu. Umar biyun zamu yi. Ra'ayin mutum Faris majalisar mu tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Yayi gyara na nefa don haska lantarki. Umar biyun zamu
ɗalibai. Umar biyun zamani. Ya ƙirƙiro man and woman power. Umar biyun zamani. Tallafi na keken ɗinki ka bayar wa mata. Umar biyun zamani. Ga diraya ka bayar duk aka ma sana'a. Umar biyun zamani. Tallafi na aikin noma baba ya bamu. Umar biyun zamani. Ra'ayin watan Faris majalisar tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Har da maganin feshi duka baba ya bamu. Umar biyun zamani. Ya rabo na taki kuma duka yankuna namu. Umar biyun zamani. Ya gino kwalbatai da yawa don ci gabanmu. Umar biyun zamani. Civil Defense Office duka yankuna namu. Umar biyun zamani. Ya gino police station don tsaro ga al'umma. Umar biyun zamani. Ya gino asibiti kare lafiya tamu. Umar biyun zamani. Ya gino kilasis hada ma kujerinsu. Umar biyun zamani. Ya rabon su kola shib'ar ga ɗalibai namu. Umar biyun zamani. Ra'ayin watan Faris majalisar tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Ya rabon littafi ga ɗaliban garin namu. Umar biyun zamani. Ya yi gyara na nefa don haska al'umma. Umar biyun zamani. Ayyuka da dama don matasa ban samu. Umar biyun zamani. Ya ɗau civil defense kaga mu komanda ce. Umar biyun zamani. Sojoji da dama kaga baba ya bamu. Umar biyun zamani. Yan sanda da dama duka baba ya ɗauka. Umar biyun zamani. Malaman makaranta don karantar da yara. Umar biyun zamani. Wannan rabin Umar bai za ka maimaita. Umar biyun zamani. Ra'ayin watan Faris majalisar tarayya jam'iyyar mu APC dan kaya bakai zamu bi. Ayyuka na alkhairi bayyana su ban fashi. Umar biyun zamani. Na yi waka ta farko ta biyu abin bashi. Umar biyun zamani. Yan garin mu gane Sanusi ɗan gidan koshe. Umar biyun zamani. Yan kaya ma da Faris sai sake ɗauko shi.